wa yunada fi ahli samai yace inna Allah ta'ala yuhibbu hulanan fa uhibbu wa yuhibbu ahli samai wa yudu lahu qabulun fil ard. Ma'ana in Allah so bawa zai su gaya ma Jibril, sai Jibril ya so bawa, shi Jibril shi ma ya so shi, Jibril ya tara ahli samai duka yace Allah na son wani, don haka kuma ku so shi, su ma sai su so shi, sai a zo a wannan sai a jefa ta a doron ƙasa, sai haka kuma mutane suna son wani. To alama dai ba lokaci ya riga ya, kuma hadisi yana da bayanai da yawa, saboda hadisi ne wanda duk dai ma'ana sufaye suka yi jin daɗi akan hadisi, saboda ya tattara dukkanin abubuwan da suke na makarimin akhlaqi a ciki. Ba lokaci da mu aje dan ka san an riga ayi sallah, tun an lokacin sallah riga yayi, kuma dama shi dai karatu wai ba ana yi a don a koya mu inda ba sani ba, ana dai kawai amfani da lokaci ne kada lokaci ta yi a kuri haka. Ba mu sani ne akwai tambaya, an kuma tambaya kuma shi kenan. وجعلني جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المرسلين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والأمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك حبك أحب إليك. إذا متهن دوك جميع حديث 37 shine hadisin Abdullahi ibn Abbas in ba manta ba. Na'am. Wannan hadisi shine hadisi na 37 a jerin hadisai na wannan littafi. Mun sha cewa ne za ka yi an ce da 40 hadisi. Wani littafin wani hadisin wani littafin za ka iskan mu littafin kan hadisan sun kai kusan 50 ko 45 ko 42, amma ɗaiɗaiku ne za ka same su da iya 40 kawai, daidai 40. Amma da duka ana kiran shi dai 40 hadisi, akwai ziyada a gurin kowanne gwargwado abin da ya saba. Wannan hadisin Ibn Abbas mun sha wadanda ko shi wane ne sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kane ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa cewa dan babban shine Abbas dai kowa sani, wanda an ce dai ya musulunta lokacin fatahu Makka ko, to shine yake da wannan dan. Amma kuma abin mamaki shi dan tunda aka haife shi da maman shi ta dauke da kai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya mishi kiran sallah a hannun dama, ya mishi iqama a hannun hagu tun ana Makka. To shine da kuma manzon Allah ya rika mai suna da cewa wane ne Abul Abbas. Shi kuma Ibn Abbas sai aka ce mishi kuma Abul Abbas. Sunan shi Abdullahi, asalin sunan shi. Ma'ana ka san da ana irin wannan mutum sai ya dauki sunan dan shi ya ba sunan kanin shi ko yayan shi ya ba dan shi. Ai shi dan da ne, ma'ana sunan mahaifin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, sayyidina Abdullahi. To sai shi sunan shi wannan Abdullahi, sai aka yi mai kunya da Ibn Abbas, Abul Abbas, duka sunan shi. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai tarjuman Qur'an, saboda Allah da ya fahimta sai abubuwa ilimuka da dama wanda ni ban isa yi bayani akan duka ilimukan sa ba. Wannan shine dai a takaice Ibn Abbas yace al-hadithu sabiqu wa salasuna, hadisi na 37, da wancan mu ajin 36 insha Allah in ba manta ne. Ya mutahi na 37. Yace an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك ومن هم بحسنات فلم يعملها كتبها الله عنده حسنا كاملا وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشرا حسنا إلى 700 ضعف إضافة الآت الكثيرة وإن هم بسيئات فلن يعملها كتبها الله عنده حسنا كاملا وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. wannan hadisin shi ma daga yana cikin hadisin da aka ce ma hadisin kudusi. An san in ba manta ba, shi hadisin kudusi dama hadisi ne wanda bai cika kawo hukunce ba, kamar ko zakka ko bayanai irin dai abubuwan suka shahi shika-shikan musulunci kawai kwaman haka, so wanda ya keɓance su haka. A'a, sai dai yana kawo hadisai ne, bayanai ne waɗanda suke targibi akan kwaɗaitarwa daga yin abu ka samu abu, ko kuma nisan kasuwa daga yin yan abu zuwa kan ka zama cikin masu abu kaza, ma'ana nau'in mutane kaza. Ma'ana shi hadisin yawanci hadisin kudusi shina tashi ne daga muqamin islam zuwa muqamin imani har ihsan.
do mafi yawa haka suke shi ne sa ake kiran shi hadisul qudsi kuma shi hadisul qudsi hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karbe shi ta hanyar tsakanin shi da mahallicin shi ba wasu da jibril an san dai alqur'ani to ya taho ne ta hanyar sayyidina jibril alaihi salatu wassalam to amma shi hadisul qudsi daren ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah sallallahu alaihi kuma daga Allah zuwa ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to ga mun fassara hadisi haka sannan a zo ai bayani gurgurun abin da ya sauka yace an ibn abbas an karbo daga sayyidina ibn abbas Allah ya kara masa yadda radiyallahu anhuma Allah ya kara musu yadda da shi da mahaifin shi saboda shi mahaifin shi ma sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da dai ya jima dai bai musulunta ba amma dai shi ma sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sun ce kuma tun kan nan ne a yi fatahu makata saboda wasu ce a ai tun a yakin badar din amma mahallin shahidi ne gaskiya a yakin badar saboda suna daga cikin wanda aka daure inna haka har manzo Allah sai ce a zo a canza musu daure a sassaka saboda ya ji nishin babban shi an daure shi sosai haka a matsayin cewa kan nan ya musulunta sai a kan shi sai aka sassarta mu bayan an sassarta mishi sai ce to a zo duk wanda aka daure shi ma a sassarta mai kaga dai a takaice kenan ba yakin ba fatahu makata ba tunda fatahu makata ka san ba yaki haka kawai dai an ji Allah ka da su sun musulunta to ka ga musulunta kenan tun kan nan ai fatahu makka to wannan shine sai yake cin radiyallahu anhu ma yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hakika manzo Allah ne tsira da an ji Allah ka tabbata amma in mun bayyana bai ce kala ba nan kawai kai sai yace fi ma yarwihi an rabbi yace daga abinda shi sahabi ya ruwaito daga afwan daga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito a gurin mahalicin shi fi ma yarwi an rabbihi azza wa jalla amma wannan shi ce azza wa jalla amma zai ce tabaraka wa ta'ala nan ya sai ce tabaraka wa ta'ala an rabbihi tabaraka wa ta'ala yace ala yace inna allaha katabal hasanat Allah subhanahu wataala ya rubuta ko ya wajabta mun sani sun zo alqur'ani wurare daban-daban akwai inda yake kataba rubutawa ko akwai inda yake kataba wajabtawa ko kamar da ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'duda kaga wannan kutiba wannan na rubuta na menene na wajabtawa irin su na ka ce musalla ma'ana mawqutan kaga su ma dukkanin su abubuwa ne wanda aka ce na wajabta amma akwai inda yake rubutawa kamar irin ayar bashi cikin suratul baqara kaga shi ma shi kataba nan rubutawa ne amma da yace nan da yace kataba na wajabtawa ne ma'ana Allah ya wajabta ya sanya doka ne yace ya sanya tsakanin aiki mai kyau da aiki mara kyau to wannan in kai an samu abin da mutum ma'ana ashabul yamini kenan ɗayan kuma ashabul shimal yace wa sayyi'at da mayagun ayyuka duka sun bayyana zalika sai Allah ya raba tsakanin su ma'ana ga aiki mai kyau ga akasin haka shi ba sai an tsaya a yi bayani ba kamar hadisin Nu'man bin Bashir wanda muka tuntun hadisi kila na shidda abu wanda yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun yace sababa bayyana zalika yace wa man hamma bi hasanati wanda yayi nihin yin aiki mai kyau hamma nan yana daga cikin niyya akwai hammu akwai azamu akwai niyyatu duka ko an sani ko duka ma'ana niyoyi ne daban-daban kowanne kuma akwai daidai gun da yake wanda kila da za ka yi aiki kala ɗin misali yanzu a ce aikin hajji to tun yanzu in ka yi niyya to akwai kone da mukamin shi da yanzu da ka biya da sanda aka je ana sikirinin da kuma sanda ka je kana aikin hajji kowane mataki akwai sunan da yake da shi to nan da kamar wanda ya zo cikin suratul yusuf ko wala qad hammat bihi wa hamma biha to nan hamma na niyya ma'ana mutum yayi niyya aikata aikin alkhairi to sai kuma fa in hamma biha ma'ana haka ne ko yayi niyyan aikin alkhairi amma kuma bai samu aikatawa ba to saboda rahama da kwadaitarwa a gurin Allah subhanahu da yake shi rahama shi ta ji akasin yawa ma'ana kuma ta tarin jayi akasin an san dai akasin shine azaba ko kuma rahama aka fara halitta yace to in mutum yayi niyyar yin aiki mai kyau to walam ya amila ha ko bai aikata wannan aikin ba to sai Allah ya rubuta mishi kataba amma hakijan nan da yace kataba nan shi kuma rubutawa ne kataba Allahu indahu hasanan kamila duk da zan bai aikata ba saboda rahama ubangiji sai Allah ya bashi ya rubuta mai cikakken aiki da ma'ana kamar yayi wannan aikin saboda menene saboda anniyatul mu'mini ablagu min amali ka gana
niyyar da ya saboda niyyar da Allah subhanahu wa ta'ala sani gare shi mai